défense reste toujours disponible 24 heures sur 24. Pour les forces armées nigériennes, le 40-40. Pour la gendarmerie nationale, le 40-00. Pour la garde nationale du Niger, le 280. Pour la police nationale, le 83-83. Vive les forces de défense et de sécurité. Vive les citoyens résilients et engagés. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau Jedic, ranar Alhamis 29 ga wata na 10 na Musulunci Shawwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a ainihin wato 16 ga wata na 4 Abril miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira. Wannan su ne lambobi na musamman wa'yanda aka fitar domin duk mutumin da ya ga abin da bai yarda da shi ba birni ko ƙauye, to ka yi ƙoƙari ka kirai wa'yannan lambobi ka sanar da su. Domin jami'an tsaronmu FDS suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Sun raida za su ba da rayukansu domin su ceci al'umma musulmi. To haƙƙin muna muko mu kama musu muma ta ɓangaren ba su labaruka da rahotannin abubuwan da muke gani yau da gobe akan gaskiya ba ƙarya. Na farko ana iya tuntuɓa jami'an tsaro na FDS Sozawa akan karant kenan 40-40. Wannan lambobi da kun buga su za ku haɗuwa da jami'an Sozawa. Wajen jandarmomi za ku rubuta 40-00, 40-00. Jandarmomi 40-00, 4-0-0-0. Wannan shine lamba wanda za ku iya samun jandarmomi. Garde National su kuma za ku rubuta Desan Katroven 280, 280, 240, 280, 280, kenan 280. Ana fahimta Desan Katroven, D with 0, wani ya yi haka ya yi ganewa. Sa'annan Police National su kuma za ku iya samun su akan 83, 83, 83, 83, 8-3, 8-3, 83. Waɗannan lambobi su ne lambobin da ya kamata duk lokacin da kuka hangi abin da ba ku yarda da shi ba matsayinku 'yan ƙasa 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, ku yi ƙoƙari ku kire ɗaya daga cikin lambobin nan domin ku sadar da labari. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga tuta ƙasar Nijar, Allah ya buwa yadda ƙasar Nijar, maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje Allah ka yi muna maganinsu, maƙiyan ƙasar Nijar jar fata da baƙar fata Allah ka yi muna maganinsu, maƙiyan ƙasar Nijar turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa Allah ka yi muna maganinsu. Duk wanda yake goyon bayan ta'addanci Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka tozartar da shi. Duk wanda yake ɓoye labarukan 'yan ta'adda Allah ka saka ma 'yan ƙasar Nijar a kan wannan bawa Allah ka tona masa asiri ka ƙasƙantar da shi duk duniyar da yake. Duk wanda ke kama ma 'yan ta'adda Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka tozartar da shi. 'Yan ta'adda duk inda suka bullo Allah ka tona musu asiri, duk inda suka ɓoye Allah ka bayyanar da su, duk inda suka kai farmaki Allah kakka ba su nasara. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. 'Yan ƙasa 'yan Nijar a dage a ci gaba da yin addu'a. Sagalo ya ce a sa ma jiki toka. Har yanzu haƙiyayyen nan da ake yi da ƙasar Nijar ba su zub da makamman faɗa ba.
ku ci gaba da yin addu'o'i dare da rana, ku ci gaba da yin alƙunutu dare da rana, ku ci gaba da karatun alƙur'ani, ku dinga tawassuli da alƙur'ani. Dukkan wanda yake da goyon baya a cuci Nijar, Allah ya isan ma mutanen Nijar a kansa, kuma Allah ya kaskantar da shi, Allah ya wulakantar da shi, Allah ya daidaitar da shi, Allah ya tozartar da shi. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har karamar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.